barka da. Na zo duba wata yarinya ne, wata doguwa da ta fara. Doguwa fara? Ko a da ina ne? Muna waya ne da ta, mun haɗu da ta lafiya ne. To. A lafiya? A tina ce. Doguwa da ita ko? Ita. Tana ɗan jiki haka? Ita. A tina ce. A ƙwarai. To kana ji? Idan kun bi nan kuka haura sama haka. Wani buran zama je gurin Allah ne. Kai, ina zuwa. Dogon dan buran ba ko ya ce mun waya sama da mu je gurin Allah ne. To nan a garin uwa kake ba garin Allah ba kai ni ma dan iska ne ba. Ha? Mai gida. Saboda wannan hankali na ba kai na ga kana dan ka dan fishi nutsuwa. Dan kuka bi nan. Ka garin mu ka. To kun kuka yi haka kuka sama. Kar ka damu da yayi. Akwai abun nan da ku ta. To gidan shi yana karshen gari. Yawwa, ka gane? Ku je kawai. Wannan ba garin man dan iska ne ba. Hello? Wala mun haɗu da wanda iska ne ya cika barbar da kwatu kawai ma wata ma. Mu je ƙasa, mu je lungu ho. To da za mu shigo ne. Ka duba wannan ba Allah dai. Dan ya ga ya zo daga Lagos, to ko daga Abuja ya zo mu bai ga mana magana kuɗi ba nan kuɗi ne sosai na harkar itace. Ina manaja na itace a garin nan kuma ranka ta san mu ne. Barka zuwa baba. Dan san daga. Ya gonar komai yayi kyau ko? Yayi. Gyaɗa ta bushe? Ya bushe. To sannu. To. Yanzu ka gane kwatancen na wancan ya maka. Na gane, na riga na gane kwatancen da wannan gayen ya. To mu je. To za nan. Yayi nan ko? Yayi. Bari in kira ta yanzu. To. Ta mun go na. Ka taba ta mana lokaci. Hello? Ina kofan gidanku ne yanzu. Ki fita yanzu. In kin fita nake ga wani babban mota, na zo da babban mota ne. Wannan duk kauyen ku ba irin mota. To ki sauri. To ina jira ki. Ni ta min kyau ne shi yasa kawai na bar lafiya na shigo garin nan saboda ita kawai. Zaka ganta ita tana da kyau. Wallahi ka ce kana son ta zama boran mu ba da kai. Gaskiya ne. Bari ta zo. Daman ka zo kakai daga fita motar nan. Ka tsaya mota kakai da maka ganta da kyau. To bari jira ta kawai domin na jira ta nan ta bata ba lokaci ne. Zata jin magana aikin gona da na yi a garin nan. Da kin gani na zo nan ki san ina soke ni. An yi na sani. Ina soke ni shi yasa na zo in ganki. Amma duk hanyar ku ne yana wani kokwara babban mota. Wallahi ya so cire min motar ta yin gaba. Amma tun da kakan soke yanzu ki san me daga nan ina sauri ne zan je gurin gwamna. Gwamna? Zan je gurin gwamna ne yanzu. Kin san ni in zan je gurin gwamna ina je gaba gadi ne ba mai tare ni saboda ni ne mai da gona. Ka san yayi na ni ma ina ma gwamna waka. Ina jin duk wani abubuwan da yayi na abin da gwamna yake yayi na faɗa waka. Buran mu bane a wannan mummunan ƙauyen ne. Ya yanke na waka. Kuma yana kwana wannan gidan? Salisu Isassu. Ya? Salisu Isassu shine yayana. Sunan shi kenan. Ya yanke ni. Ya kisan shi ma yana zuwa lafiya muna zuwa da shi. Muna dan gaisa sama. Wallahi tallahi. Ai muna dan gaisa sama.
yanzu da mai yana garin nan ne. Yana garin na ai duk abin da gwamna yake yana faɗa waka kuma muna ji. Ni ne ma na bashi labarin gwamna. Labarin da kin ga yana sa wakanin na bashi. Duk abubuwan da gwamna yake muna ji a waƙoƙinsa yana zuwa yana. Duka ni na bashi. Ni nan na bashi. To in bai ja guri na ba zai ja gurin waya ya je wakan gwamna. Wallahi tallahi. To yanzu kina ji zan je gurin gwamna ne yanzu. Yanzu nan. Wallahi. Sai dai kin san me. Dan kina ne ka kira kallon. Kudin mana ban sha mota. Baran je kam. Shiga gida zan kama ki. Shiga gida? Ki jira ni ina zo. Ai sai kin gani. Ai sai an jima kenan. Kawai ta mun buran uba. In ka bi na mata yanzu wallahi za su fede ka hagu tsiya. In kun kama ba su bari ba. Wallahi tallahi. Tara mota mu. In ka bi na mata yanzu wallahi tallahi. Sassan ta maka da hawan jini. Tara mota mu tafi. Allah kyauta. Amin. In Allah bai kyauta ba. Allah zai kyauta mishi. Mu je.